ku danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Alhamdulillah, mun ga duk abin da muka yi muke zata muke tsammani. Alhamdulillah, mun tardo shi, mun tardo dalibai, yara, ƴan makaranta, mun tardo mushanninsu, mun tardo shugabanninsu. Don haka muna cewa alhamdulillah, wannan komawa karatu ya faru kamar yadda muka tsara shi. Kun sani gwamnati, musamman shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawla na ganin cewa makarantun sun samu martaba su irin tada, ko ku sun ƙara ƙarfi domin wannan ilimi, wannan makarantu su taimaka ma ƙasarmu ta kasance ƙasa kamar kingin dumayen ƙasashe na duniya, wanda wannan cigaba bai samuwa sai da ilimi. Wannan shekara za ta kasance shekara ta hwarin, wadda gwamnati za ta fara aiwatar da dukkan tsare-tsare da sauye-sauye wanda ya kamata mu yi, domin da yarda Allah mu cimma burin da muke so mu cimma shi. Muna godiya ga mushannin malaman makarantu, muna godiya ga uwayen yara, muna godiya ga dukkan masu kama mu, domin mu gina abin da yake komai muhimmanci cikin rayuwar ƙasarmu.